Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin waɗansu shirye-shiryen namu na Kake TV. To har ga Allah ni dai a tunanina da kuma yadda abubuwa suke faruwa a ƙasar nan gaskiya mun yi asarar ɗan majalisa. Da a ce Nuhu Gudaji na cikin majalisa sannan aka samu Honorable Kawu Sumaila, na tabbatar za a samu abubuwan alkhairai da yawa da za a ƙaddamar a ƙasar nan. Da wannan ne da muke ta addu'ar Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu ƙara samun jajirtattu kuma nagartattu ko masu kishin wanda suka san me suke yi, ba wanda da su ta ɗimama kujera domin samun kuɗaɗen shiga aljihunsu ba. Duba ka ga yadda ƙasar nan ta lalace ta koma baya nema ma take da durƙushe. To Allah Subhanahu wa ta'ala dai ya kawo mana ɗauki. Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ɗauki. Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ɗauki a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Allah ya kawo mana ɗauki, Allah kuma ya magance mana dukkan waɗannan matsaloli da muke ciki. Amin.